G25 TV Online. Kalubalen masana'antar Kannywood wani shiri ne wanda zai dinga zuwa muku a kodayaushe. Shirin zai dinga duba ga kalubalen da masana'antar fim take fuskanta a yanzu. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu ba ku takaitaccen tarihin masana'antar Kannywood. Masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood an kafa ta ne ta hanyar ƙungiyoyi. Nan masana'antar Kannywood an kafa ta ne babu taimakon gwamnati ko kaɗan. Bayan ta tumbatsa ta yi ƙarfi, sannan gwamnati ta shiga lamarin. Kowace gudunmawa gwamnati take ba wa masana'antar Kannywood. A yanzu zantawar mu da 'yan masana'antar, wasu daga ciki sun ce akwai, wasu kuma sun ce babu. Waɗanda suka ce babu sun tabbatar mana da cewa 'yan masana'antar Kannywood suna ɗaya daga cikin masu tara gwamnati kuɗaɗen shiga. Kuma suka sake shaida mana duk da kuɗaɗen shigar da suke tara gwamnati, amma gwamnati ba ta kula da su. Ko me ya janyo haka? 'Yan masana'antar dai suka sake shaida mana da cewa rashin haɗin kai ne da babu a tsakaninsu. Dan da akwai haɗin kai a tsakaninsu, to da sun jajirce a wajen gwamnati ta ba su gudunmawa ta musamman. Wasu kuma suka ce gwamnatin ce ta raina sana'arsu don ba ta ɗauki sana'ar fim da muhimmanci ba. Da a ce ta ɗauki sana'ar fim da muhimmanci kamar yadda ƙasashen duniya suka ɗauki sana'ar fim da muhimmanci, to da ta kula da su kuma ta taimake su. Ko a baya-bayan nan sai da wani ɗan majalisar tarayya ya kawo ƙuduri a kan aiwa 'yan fim village, amma saboda gwamnati bata damu da abin 100% ba, wasu tsirarin mutane suka yi ruwa suka yi tsaki suka hana gwamnati. Malamai ma ba a bar su a baya ba, don akwai takun saƙa tsakanin 'yan fim da malamai, suka dinga ƙalubalanta abun har ya janyo mutanen gari su ma suna Allah wadai. Tambayar shine, koyaushe za a daidaita alaƙa tsakanin 'yan fim da mutane? Koyaushe za a daidaita alaƙa tsakanin 'yan fim da malamai? Yaushe za su fahimci juna, su fahimci cewa 'yan fim suna ba da gudunmawa ta musamman? Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin ƙalubalen masana'antar Kannywood. Wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood, irin wannan matsaloli zai dinga kawo muku a kodayaushe a tashar G25 TV Online. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, zan dinga gabatar muku da shirin a kodayaushe. Mu dawo ɓangaren wanda suka ce gwamnati ta ba 'yan fim gudunmawa, mu ji su kuma menene hujjar su. A yayin zantawan mu da su, sun tabbatar mana da cewa gwamnatin jihar Kano ta ba 'yan fim gudunmawa ta musamman, don har ta saman musu da hukuma wadda ake mata lakabi da hukumar tace fina-finai. A halin yanzu, ɗaya daga cikin 'ya'yan masu shirya fina-finai na Kannywood shine shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Wannan suke kafa hujja, suke ganin cewa gwamnati ta ba su gudunmawa, amma duk da haka wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood zai ci gaba da bibiyar manya-manyan masana'antar Kannywood domin ya ji daga gare su. Ku dai ku kasance da wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood a kodayaushe a tashar G25 TV Online domin kawo muku labarai daga Kannywood, domin ya warware muku, domin ya ji daga gare su kuma me za su ce. Sai dai kasance da wannan shiri mai suna ƙalubalen masana'antar Kannywood domin jin yadda za ta kasance. A daidai wannan gabar za mu dakata a wannan shiri mai suna ƙalubalen masana'antar Kannywood. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, ke gabatar muku da shirin a tashar G25 TV Online. Wani lokacin za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Ku dai ku kasance da tashar G25 TV Online. Shirin ƙalubalen masana'antar Kannywood kenan. Tashar G25 TV Online.